Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa. Sunana Ali Ahmad Muhammad, ɗaya daga cikin masu gabatar da shirye-shirye na wannan ƙungiya mai suna IDIS, wadda take fafutuka wajen ganin cewa an samu kyakkyawar mu'amala tsakanin al'umma da kuma matasa baki ɗaya. Muna tare da Farfesa Suwaiba Ahmad, Director na Center of Gender Studies da ke a Jami'ar BUK. Farfesa, barka da wannan lokaci. Barka ka dai. Farfesa, za mu tattauna ne akan wata matsala wadda take damun al'umma, matsalar rashin zuwan yara makaranta a faɗin Najeriya. Inda a Najeriya muna ɗauke da adadin yara miliyan 20 da ba sa zuwa makaranta, wanda daga ciki miliyan 15 a arewacin Najeriya suke, kuma jiha wadda take ɗauke da mafi girman namba ita ce jihar Bauchi. Jihar Katsina ita ce jiha ta biyu, sai nan jihar Kano inda take ɗauke da position na 3 kenan. Farfesa, wani tsokaci kike da shi dangane da matsalar rashin zuwan yara makaranta da take damun mu particularly a arewacin Najeriya? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Matsalolin ilimi abubuwa ne da suka da yawa. Abokanta muna ta is multifaceted, saboda ba wai abu ɗaya ne yake kawo matsaloli na ilimi a ƙasar Najeriya ba. Kuma in kana maganar kamar arewacin Najeriya more especially, za ka ga cewa akwai abubuwa da suka taru da yawa. Akwai matsaloli wanda suke ta hannun al'umma kansu, akwai kuma matsaloli na hannun shugabanninmu, akwai kuma matsaloli wanda za a iya cewa kamar na gwamnati. To waɗannan matsalolin su suka taru suka kawo abin da muke gani a yanzu. Bari mu fara da gwamnati tunda ita ce uwa. Mu kalli matsalar ta fuskar ita kanta gwamnati. Ilimi a ƙasar nan a yanzu in ka duba ka kuma haɗa shi da ilimi shekara 20-30 baya, za ga cewa kwata-kwata ba abu ɗaya bane ba. Makarantunmu na yanzu za ka ga cewa ɗalibai sun yawa a ajujuwa, babu isassun malamai, za ka ga cewa koyarwa da koyo a aji ba yanda ya kamata bane ba. Za ka ga yaro ya je makaranta shekara 6, in ka zo ka ce mishi ya rubuta maka wasiƙa ba zai iya rubuta maka ba. Shi kanshi quality na education ya zamanto cewa ba kamar yanda yake a da ba. Iyayenmu da suka je makarantar gwamnati suka yi, amma yanayin koyon da suka yi a makarantun nan ba za ka taɓa haɗa shi da yanayin koyo da ake yi a yanzu ba. To kaga wannan ma shi ma illa ce ga harkar ilimi. Za ka ga shugabanni da suke hawa yawanci sun fi mai da hankali akan abubuwa da mutane za su gani, kamar gina tituna, yin hanyoyi, yin waɗannan gada, duk an fi mai da hankali a sa kuɗaɗe da yawa a nan. Saboda shi ilimi kamar yadda za ka ga kai magana da 'yan siyasa ko kai magana da shugabanni su ce maka shi ilimi shi investment ne da ba a gani. Su kuma politicians suna son su yi abin da zai kasance za a gani. Yau a yi shi gobe yawwa a gan shi yanda mutane su faɗa. To shi kuma a ainihin gaskiya za ka ga cewa ilimi shi abu ne da in za ka investin abu ne da za ka investin kuɗi sai kaɗan sannan a ƙarshe kuma sai a zo a yi murna. To problem da ake faruwa da shi shine mu ƙasar mu ta arewa inda iyayen suka shigo ka ga cewa ƙasa ce take multiplying sosai. Muna da haife-haife. In ka ga growth birth index na ƙasashen mu na arewa ka ga is 7 to 8. On average za ka ga cewa ana samun yara 7-8 a iyali, wanda yake za su iya zama fin haka kuma za su iya zama ƙasa da haka. To sai zamanto yawan yaran da ake haifa bai tafi daidai da yawan makarantun da ake ginawa ba. Za ka ga cewa in gwamnati ta zo gine-ginen da za ta yi na sababbin makarantu, za ka ga cewa ba su tafi a daidai da growth rate
na ita ƙasar ta mata Hausa ba. To shi yasa zaka je aji kaga aji mutane 300, zaka je aji kaga mutane 200. Saboda ba a yi gine-ginen ajujuwa ba, a yi gine-ginen isassun makarantun da zai kasance mu iyayen musamman suka karatu ai su sai ma an bi yaran an fisgo su za a kasu makaranta. To zaka ga cewa ɗaliban da ke cikin ajujuwan nan babu ɗalibai sosai a ajujuwa. So in aka zo koyo da koyarwa zaka ga abu ne harka ce mai sauki. Shi a gurin malami wajen koyarwa saboda ɗalibai ne da yawan su bai fi ƙarfinsa ya kula da su ba. Su ma ɗaliban za su koya saboda su ma akwai attention da suke bukata, malamin zai iya mai da kai wajen koyar da su. To yanzu wannan sai kawo ishu na taɓarɓarewar ilimi saboda yawan da muke da shi a ƙasarmu, kuma gwamnati ba ta yi gine-ginen da za su isa da wadatar da waɗannan ba. Sannan su kuma manyanmu na arewa su ma yanzu kamar in ka duba kudu ai za ka ga cewa ba su kai mu yawa ba, amma kuma in ka duba community schools za ka cewa sun fi mu community schools. In muka ce me community school, kamar makarantu ne masu zaman kansa amma na al'umma, ka gane, ba kamar private school ba. Muna da private school da yawa a ƙasar nan a arewa, to amma ina magana community school. Su community school za ka ga ai suna biyan kuɗi, amma kuɗin da ake biya ba kuɗi ne da zai. Wato community school su ne wato kenan kamar wata makaranta da al'umma suka ware suka gina domin taimakawa yawa manyan al'umma, manyan unguwanni za su haɗa kawunan su yawa sai su gina makarantu wanda kuma yan wannan community din za su zo su shiga makarantun nan. Zaka cewa kuɗin school fees din makarantar ba shi da yawa, kuma za su ɗauki malamai ingantattu, za a yi koyo da koyarwa. So a kudu suna da wannan dabara, amma mu a arewa zaka ga cewa makarantun na community guda nawa zaka samu. Community school da zaka samu yanzu zaka community schools ne na makarantun islamiyya da makarantun allo, amma ba wai makarantun community school da zaka samu a ce wai wannan community school ce kuma tana koyar da boko. Yawanci zaka ga most of the community school da nake da su zaka ga irin waɗannan ne muke da su a arewa. To sai zaman to kaga duk waɗannan matsaloli ne na shi kanshi harkar koye da koyarwa, harkar ilimi a so professor, a daidai wannan gaba kin yi magana akan wato kina ganin cewa gwamnati ba ta gine-ginen da ake yi na harkar makarantu baya tafiya daidai da yanayin wato population da muke da shi wato a arewacin Najeriya. So ta ɓangaren malamai kin yi magana akan inganta malamai. Mu yanzu haka a ƙungiyance zan iya cewa akwai wata makaranta da muka taɓa zuwa a ƙarƙashin Ungogo Local Government, sunan makarantar Kakurum Primary School. Da muka je wannan makaranta na farko abinda muka fara gani a wannan makaranta, wato mun je za mu tallafa wa da yara da kayan karatu a wannan makaranta, amma abinda muka fara tararwa sai muka duk makarantar da tana ɗauke da ajujuwa guda 6 classes, primary school ce, amma malaman da suke cikin wannan makarantar wanda gwamnati ta ɗauka aiki mutum 2 ne, sannan guda 1 da yake a cikin wannan makarantar malamin da yake ciki baya nan, an ce mana ba shi da lafiya. Sai muka je muka tarar cewa iya headmaster din da yake wannan makarantar shi kadai ne a wannan makarantar, sannan a makarantar cikin ɗaliban babu wani ɗalibi guda 1 wanda yake sauye da uniform. Wani kira zaki da wannan, ko kuma ke menene wato view ɗinki akan irin wayannan abubuwan? Kuma suna nan da yawa a cikin yawa abin da zan gaya maka kenan. Ai wannan makaranta ɗaya ka faɗa, makarantun da zaka je ka tarar da malami ɗaya da head teacher ai ba ɗaya bane, suna da yawa. Akwai makarantu da dama da zaka je ka tarar ba kawai a nan ba, a duka yawancin kusan duk kasashen mu na arewa din nan akwai wannan issue din. An san cewa yanzu kaga in ka je neman official records, ka nemi official records na yaushe ne gwamnati ta dauki ma'aikata last, sai abin ya baka mamaki. Na yi maka misali da cewa akwai ɗalibai da yawa, to idan ka zo ka lissafa to su kuma malaman fa gwamnati ba ta iya daukan ma'aikata. I'm sorry to say, amma dai zaka ga cewa ba kawai malamai ne ba a dauka. Generally ba a dauka. Tana ikirarin cewa ba mata da wato aikin da za ta ba mutane. Yawa. So ba a daukan malaman nan. To kaga shi ma wannan duk ya ƙara kawo taɓarɓarewar ilimi a wannan jihohin namu, saboda ba a daukan ma'aikata. Ba kya ganin kamar su kansu malaman suna ba da tasu wajen gudunmawar wajen wato taɓarɓarewar harkar ilimin, duba da lokaci da yawa za ki ga kamar ni akwai lokacin da na yi interview da yaro da yake primary 6, is in primary 6, amma na tambaye shi ya karanta mun ABCD ya kasa. So wannan kuma yaron ya gaya mana yana zuwa makaranta a koda yaushe, kuma a yanda muka bibiya mun ga tabbas yaron nan yana zuwa makarantar. So amma menene matsalar?
da ta kawo yaron nan dade da ABCD yana primary 6 wato zai gama makaranta bai iya ba, ke kina ganin cewa a naki tunanin menene ke haddasar da irin wannan problem? Ni ma na tarar da yaron da na je makaranta supervision dan aji 5 ne na tashe shi amma ya kasa min ABCD. Wato matsalar ta ce maka Aisha ce maka is multifaceted. Malami ne an bashi ɗalibai 300 a cikin ajinsa. To kaga babu yanda za a yi a ce zai iya kula da ɗalibai 300 ba zai yiwu ba, rayuwa ba ta bashi dama da yanayin koyo yanda ake son a koyar da yaro ya koya ai ba zai yiwu ba. Shin akwai wani adadi ne? Ai yanzu kamar mu a National Policy on Education ai akwai number din idan a primary 1 kake zuwa primary basic 9 din da muke da su akwai teacher student ratio da ya kamata. Haka daga sama ma in ka je sama. A primary school a pre-nursery ina jin 1 to 25 ne ko 1 to 40 a primary school, I'm not sure, amma dai is about wannan. To duk malami ɗaya mai ɗalibai 40. To kana cewa malami ɗaya ɗalibai 40 to ka zo ka babu malami ɗaya ka bashi ma ɗalibai 300. To ta yaya za su iya koya yadda ya kamata su koya? Kaga cewa akwai matsala, amma kuma at the same time su ma malaman suna da matsala da suka zo saboda an zo yanayin koyarwa. Ka san da koyarwa wani aiki ne wanda ake ganin shi mai muhimmanci a al'umma, amma saboda da kaɗan abubuwan ya dinga taɓarɓara zama to ba wato a nahiyar mu ne na Najeriya da a irin dan yawace da muka yi mun san yanda saboda ko yanzu misali akwai lokacin da ina tafiya a cikin bus a India wato akwai malami ya shigo da aka gane cewa malami ne babu seat din da zai zauna nan da nan kowa ya tashi da kan kujera ana kokarin a bashi. To mu ma Najeriya ai da haka yake. Mu ma dai a Najeriya idan kai malamin makaranta ne duk wata matsala al'umma kai za a zo a samu saboda ana ganin kana da ilimi kana da hankali kai zaka bada matsalar yanda kai zaka bada hanya mafita yanda za a aure wannan matsala. To amma yanayin yanda kasar tamu take yanda take tafiya da tabarbarewar harkar ilimi sai zama to kadan da kadan saboda malamai yanda ake biyan su yazo ya rage da waye aka daina kuma damuwa da sanin ka aka fi damuwa da harkar abin da kake da shi sai zaman to ai malamai su rasa wannan prestige din su rasa wannan standard din a community. To malaman su kansu sai zaman to aikin su na da wahala amma su sai suka zaman to cewa ba su da kishin abin maybe ko saboda yanayin albashin da ake ba su ko yanayin koyarwar sai zaman to malaman sai kaga malami sai je aji ba zai shiga aji ba. So da dama zaka ji supervision zaka je ka tarar ga dalibai a ajujuwansu amma malaman suna staff room, wasu suna hira wasu kuma ma basu ma zo ba sai ya zamanto malaman aikin da ya kamata su je su yi din akwai challenge na yawan ɗalibai ba gurin zama saboda akwai ajin da zaka je baka yaran ma ba sa koyar rubutu saboda zaka ga cewa kujera babu teburi babu sannan su kansu iyayen yaran sun turo da yaran makaranta babu. Idan muka koma baya kin yi magana akan wato na farko uwa uba gwamnati kuma inda kika yi mentioning akan wato rashin isassun gurare na wato makarantu ko kuma mu ce building da za a yi makaranta. Wani irin kira kike so ki ko kuma wani irin haske zaki haskaka wa gwamnati kan cewa ga hanyar da ya kamata a bi wajen ganin cewa an magance wato wannan matsala da take damun wato kannan mu a faɗin arewacin Najeriya baki ɗaya? To ma gwamnati dai gaskiya akwai saboda issue din ma ba ma kawai na saka kuɗi a gyaggyara wurare bane. Za a iya saka kuɗi a gyaggyara a yi gine-ginen idan malaman ba su da karshashin aikin duk da haka abin da ake nema ba za a samu ba. So gwamnati abin da ya kamata ta yi ta duba matsalar a gaba ɗayanta. Holistically ya kamata gwamnati ta duba matsalar ilimi a ƙasar nan. Na farko dai a duba yanayin ta yaya za a tabbatar da an rage yawan ɗaliban nan a aji. Yanda ko za a rage yawan su ne shine dole ko ana so ko ba a so a ƙara gine-ginen isassun makarantu. Yawancin makarantu suna da space da za a iya ƙara gina ajujuwa. Idan da 1 block ne a maida shi 2 block a yi decongesting ɗin classes ɗin. Idan 2 blocks ne a gadi ya za a faɗaɗa shi. Na san cewa kamar a cikin gari haka za ga akwai matsalar na space. To amma a ga ta ina wanne ne closest da za a iya ƙaƙƙara yawan ajujuwa. Bayan an ƙara yawan ajujuwa kuma gaskiya dole gwamnati ta ƙara ɗaukan ma'aikata. Akwai na san programs da suke zuwa wanda suna ɗaukan ma'aikata kamar yanzu Besda ta ɗauki ma'aikata a Kano State. To shi ma ya ɗan taimaka kamar Jigawa muna da JTich shi ma ana ɗaukan ma'aikatan nan. Amma duk da haka number da ake ɗauka still bata wadatar da yawan da ake bukata a makarantar nan ba. Of course gina tituna yana da amfani, yin sauran abubuwa yana da amfani, amma kuma duk ƙasar da take son ci gaba mun san cewa dole ta tabbatar da cewa iliminta yana da ƙarfi. Idan iliminta ba ta da ƙarfi to ƙasa ce da ba za ta samu matsala ba zan ci gaba. To a rage sawa a ƙarawa
education muhimmanci in terms of budgetary allocation, a bashi enough budget da za a tabbatar da cewa an yi waɗannan gine-gine. To ba kuma kawai a yi ginin bane ba, ana buƙatar kuma kayan aiki. Akwai makarantar da za ka je, akwai makarantar da na je shi ma supervision. A makarantar nan ka san cewa saboda gwamnati chalk fa ba su da ita. Saboda a tam makarantar suna da ɗalibai 2,500 da wani abu. Amma a tam wai ana ba su katan guda na chalk. Katan guda na chalk ɗin nan in ka ba su inda aikin za a yi da shi a kwana 2 ya ƙare. To ka san me suke amfani da shi chalk? Wai sai irin silin ɗin nan POP da idan ya zubo wanda ya ballo aka fito da shi share POP shi suke amfani da shi a makarantar su rubutu. To kaga wannan matsala ce ba karama ba. To kayan aiki, malaman nan suna buƙatar kayan aiki. To su kansu ɗalibai su ma kuma suna buƙatar inda za su zauna su iya rubutun nan. Makarantu aka gina ajujuwa a tabbatar da cewa an saka kujeru da tebura da ɗaliban nan za su zauna su yi wannan karatu. Ba na son na ce haka, amma dai in dai ana son a samu canji ɗin realistically, gaskiya nauyin ilimi ya fi ƙarfin gwamnati ita kadai. Magana ce ta zahiri, magana ce da duk wanda zai zauna ya duba yanayin ilimi, ya duba ita kanta gwamnatin nawa take da shi, sai ga cewa in dai har ana son a samu gyara a harkar ilimi, gaskiya nauyin ba na gwamnati bane. To idan ba na gwamnati bane, ke da kike cewa nauyin su yayi? Muna da mutane, akwai iyaye. Ai duk mutumin da inda zai kawo zancen kuma su kansu matsayin suna su gudunmawar da iyaye suke badawa. Kafin mu je can, Professor, akwai magana da kika ta wato lack of community engagement, wato community din kamar ba sa engaging kansu into kamar ayyukan al'umma dangane da especially maganan wato makarantu da masu zaman kansu da community, kamar yadda kika faɗa a 'yan uwanmu na kudancin Najeriya wanda suke irin samar da wayannan wato buildings din. Dama zan yi magana zaki a kan su. Ai kaga kamar yanzu manyan mu muna da manya sosai. A arewa muna da manyan masu kuɗi, muna da manyan 'yan siyasa, muna da manyan jami'an gwamnati. To kamata a ce waɗannan manyan mutane da muke da su koma local government ɗinsu, su koma daga inda suka fito, ko da ba su yi a gaba ɗaya jiha ba, su duba su ga cewa to ni yanzu na zama wani, ya zan gina al'ummar da na baro a baya. Su zo su haɗu, dama harkar community school ba ta mutum ɗaya bane, wani zai bada kuɗi, wani kuma zai bada ƙarfi. To idan wanda yake da kuɗi zai bada kuɗin a gina makaranta, sai su kuma members na community wanda su kuma suke da lokaci da kuma kishin abin, su kuma sai su shigo domin a taru a ga ya za a gudanar da makarantar nan. To kaga by the time ya kasance su ma community sun zo sun shigo cikin lamarin nan, manyan mutanen mu na community ba su mun faɗe su ba, mun san su, muna da su da yawa, suka zo da su kuma wanda suke zaune a community din suke da dama da lokaci, su kuma sun zo sun haɗa kai. Wato dai abin da kike nufi gaba ɗaya wato haɗaka ce, aiki ne na haɗaka da su kansu masu wato masu ruwa da tsaki, da kuma wanda suke da abin da za su taimaka da shi, da kuma waɗanda suke zaune su kansu a community din sai sun ba da gudunmawa ta musamman sosai. Yawwa, saboda ai kaga ni ina da kuɗin da zan gina makaranta, amma kuma ba ni da lokacin da zan zauna in tabbatar da cewa bayan na gina makarantar nan an samo malamai, an sa malaman ido, an sa hukumar makaranta ido a tabbatar da suna abin da ya kamata su. To kaga idan na zo na ce to zan gina muku makaranta, to kuma su waye suke da damar da za su sa ido akan makaranta, su tabbatar da cewa an ɗauki malamai ingantattu, an ɗauki masu kula da makaranta ingantattu. To kaga duk abu ne na ba aikin mutum ɗaya bane ba, dama shi sa aka ce community school, mutane ne suke haɗa kai su tabbatar da cewa makarantar nan an gina ta kuma an aiwatar da ita. Farfesa, kin yi magana akan wato iya shugabanninmu da kuma masu kuɗinmu da suke wato a communities ɗinmu. Ba kya ganin cewa sometimes suna iya bakin kokarin su wajen ganin cewa sun yi irin wannan, sai dai kuma ana cewa wai rijiya ta ba da ruwa guga kuma wato ya hana, wato ana samun wasu mutane da in aka ba su irin wannan damar su kuma sai su ga cewa sun samu damar da za su gina tasu rayuwa. Wani irin kira nake ga irin wannan? To kaga ai irin wannan abin dama kamata a ce ko yawanci irin wannan ai committee ne. Kuma gaskiya dama idan za a irin wannan abu ya kamata a duba waɗanda suke da kishin abin ne a ransu, ba wai nasu interest ɗin ba. Yawanci zaga idan an samu irin wannan zaga dama mutanen sun tattara manyan ne dama don su arzika kansu, ba wai kishin al'umma bane a gaban su. Akwai zaka ga ko kamfanoni ma suna da irin waɗannan abin da za su iya zuwa a same su za su iya zuwa su gina muku makaranta. Ya danganta da masu kishin da suka yi pushin, ba lallai ma su bada kuɗin su ce a gina makaranta ba, amma za su iya zuwa su gina makaranta, ku kuma community din naku sai ku ga cewa to mu a community nawa za mu ke har haɗawa
wanda suke da dama mu biya kuɗin malamai da za su ke zuwa ake gudanar da makaranta. Kuma in ma ba a kai ga wannan ba, ai shi yasa yawanci community school din su ma suna biya, amma idan a private school zaka biya 50,000 kuɗin makaranta, zaka a community school maybe baka biya 5,000 ba. Wannan kuɗaɗen da ake karɓa kuɗaɗen nan a tabbatar da an biya malamai, a tabbatar da an sai wani abu da ake bukata, amma babu zancen riba a harkar community school. Ba wani wanda za a ce wai a ƙarshen tam an raba kuɗi, wannan ya ɗauki nashi rabon, wannan ya ɗauki nashi rabon. So mai girma Professor, dangane da magana da kike wato aiki ne na mutane gaba ɗayan dawo kan wannan magana. Ba kya ganin cewa akwai NGOs manya, wato wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suke ƙoƙari na musamman don ganin cewa sun taimakawa wato harkar ilimi na ƙananan yara a faɗin Najeriya baki ɗaya. So amma kuma sai ki ga sai ki ga ƙoƙarin da suke yi baya zuwa inda ya kamata ya je. Misali, za ki ga yau akwai ƙungiya wadda take babbar ƙungiya ce international, wato UNICEF, wadda take ƙoƙari wajen ganin cewa ta taimaka wa yara da kayan karatu da wasu abubuwa. So amma abin takaici da zai baki, ko a jiya nan ina tafiya na ga wato yaro an ɗora masa dakon jaka ga ta nan ta UNICEF, mutum yana yawo da ita a gari da waye. Wani irin kira zaki akan irin wannan abu? Yana cikin abin da na fara lissafawa. Shi yasa maka ita matsalar ilimi yawa gare ta. Shi yasa maka ba gwamnati bace kadai, da al'umma da ni da kai da kowa ma yana da laifi. Makaranta ce an zo an kawo littattafai. Littattafan da kamata ya arba ma yara. Akwai makarantar da muka ji, shi headmaster bai sai da littattafan ba, amma littattafan suna nan an ajiye su a store. Garana ce. Bai fito ya raba ma yaran su amfana da littafan nan na koyon karatu. Amma wani irin mataki kuka ɗauka lokacin da kuka wannan? Mun sa ya fito da su, to amma kuma da muka sa ya fito da su, ko ka bar gurin ai baka san kuma cewa ya bar musu. Kawai ya fitowa da shi kusa yi? Ya ba ma yara. Mun ce ya fito da su ya raba ma yara. Ba wani mataki da kuka ɗauka a kai? A matsayina na wanda na je yin research, ai kaga ba ni da ƙarfin da zan ce dole sai ya auta da wannan, amma dai a submission ina da nayi na rubuta recommendation ya kamata a je a supervisor a tabbatar da cewa an raba waɗannan kayan. To amma kuma a matsayin ki na wato yar ƙasa wanda kike da cikakken yanci, wato ina ganin cewa kamar akwai wani sashe da ya baki dama wajen ganin cewa kin ɗau mataki wanda za a iya magance irin wannan problem. To ai matsalar ce gaskiya is sensitive in that a matsayin ka ne kawai ka ji dama alfarma suka maka ka musu interview. To kuma da ka zo a harkar abin da kake yi ne ka tarar da wannan matsalar, gobe in ka koma ka ce za ka yi, ba lallai su baka damar da kake tunani ba. Amma dai abin da nake so shine dole sai an yi societal orientation, wanda ake magana ma'ana me nake nufi da societal orientation shine a yaƙi a faɗakar da mutane su san cewa fa su ma suna da nasa haƙƙin akan yanda abubuwa suke taɓarɓarewa. Kamar yanzu in ka je daba ne ko ka samu social media za ga ana ta zagin gwamnati, amma in ka ɗauki mutum, waye gwamnatin nan ne? Ni da kai mu ne gwamnati. Mutanen ƙasa su ne gwamnati. To su wanda suke magana suke zagin gwamnati, in ka zo ka ce su bari ka bincike su, sai ga cewa watakila su abin da suke yi ma ya ma fi ma na gwamnatin. To yanzu misali wanda ya fito da jakunkunan da aka ce a ba ma yara kyauta ya saida, me yayi? Shi ma ya zama to ya yi abin da gwamnatin ta watakila a level na gwamnati ma ba ta lalle. Amma yanzu mai girma farfesa, ke yanzu ana ki tunanin irin wannan wanda suke ɗaukar kaya irin wayannan suna sayarwa, duba da ke da ni mun san cewa wayannan kayan ba na sayarwa bane. Wani irin mataki kike ganin cewa ya kamata a ce an ɗauka akan irin wannan? Ai sata ne. Dole akwai doka ta bada dama a hukunta su. Duk inda za a samu wanda zai tsaya ya ce to wannan mutumin an kama shi daga handa da an bashi kaya ji ya saida, dole ya kamata a ce. Amma na kira garin ana saida abubuwan ba kunya akan tituna ana saida su. Shin ita gwamnati ba ta gani ne, ko kuma a'a menene ke wakana ne akan irin? Gwamnati zan iya cewa ba wai ba ta gani bane ba. But zan iya cewa ayyukan ne suke ma gwamnati yawa. Mutanen community din da su a nan suka san an kawo makarantunsu, suka san cewa kuma ba a raba ma yaran ba, su ya kamata su kai ƙara, su kai ma gwamnati rahoto cewa makaranta kaza ai ana kaiwa din. Akwai community din da suke sa ido suna kaiwa din. Makaranta kaza an bata kayan aiki kaza amma bata yi aiki da wannan kayan ba ta saida. To ita kuma gwamnati sai ta dauki mataki. Ai akwai da dama inda aka kai rahoton aka sauke headmaster din ko aka cire head teacher din, aka dauki mataki a kansu. To bai girma professor, duba da yanayi na lokaci, wato za mu tsallaka. To kaga akwai ire-iren waɗannan da dama. To ita gwamnati a nan abin da ya kamata shine
Ka ga muna maganar kafin mu kai ga maganar gwamnati, shin haƙƙi ne na yara su nema wa kansu abin da za su ci ko kuma su nema wa gida abin da ya ci ko kuma iya haƙƙi ne na iyaye akan ƴaƴansu? Ai shine dai duk maganar da muke ta yi din. Haƙƙin iyaye ne. To amma muka duba yanayin iyayen da muke da su yanzu a ƙasar nan. Mutum ne ka taso kana Bahaushe, ka san cewa samun ka ba shi da yawa. Sai ka je ka tara mata. Yawanci excuse me da alamun sharuwa. Malam Bahaushe ne bai da ingantacciyar sana'a. Za a gan shi da mata ɗaya, mata biyu, mata uku. Za a gan shi da 'ya'ya 20, 25, 30. Amma in ka tambaye shi me ya tsara na tabbatar da ya kula da yaran nan, zai ce maka ba abin da ya tsara, Allah na nan. Wanda yake a musulunci an ce ka yi aure, aka gundara maka sharuɗa da sai ka cika su za ka yi aure. To amma mu sai muka fassara abin daban. Muka ɗauki abin da ya mana daidai. Mun aure mata da yawa, mun tara 'ya'ya, ba mu damu da cinsu ba, ba mu damu da shansu ba, barantana iliminsu. Yanzu iyaye mata yawanci su ake bari da wahalar yara. Maza an suka fita tun safe wani ba zai dawo gidan shi ba sai kwanciyar dare. Uwa in tana da damar da za ta iya kai ɗanta makaranta ta kai shi makaranta. In ba ta da damar da za ta kai ɗanta makaranta dama tallace za a ɗora mishi don a samu abin da za a ci abinci. To kaga dole sai an dage. Shi yasa kullum ina ta fatan cewa wannan doka da Sunusi Lamido ya ta Kano, wanda a lokacin yana sarkin Kano, ya fitar da doka ta family law. A family law ɗin nan an yi magana duk waɗannan abubuwa, wanda yake a cikinsu an yi maganar yadda dole magidanci zai tabbatar da cewa ya kula da yaran shi. Sai a ce an shigo da boko, amma ina boko a cikin zancen cewa ka tabbatar da yaran da ka haifa, ka tabbatar da ka gudanar musu da rayuwarsu yadda ya kamata, ka ba su damar ilimi, haƙƙinsu ne ka ba su ilimi, haƙƙinsu ne ka ciyar da su, haƙƙinsu ne ka musu tarbiyya. To idan baka da wannan damar, ai ba a ce ka tara yaran da ba za ka iya ba. To kaga cewa ba haƙƙin yara bane ba, amma saboda al'ummar tamu ta zamanto tana da matsala in terms of yanayin zamantakewa, in terms of yadda ake kallon abubuwa, shi ya ba da damar cewa ka san cewa ba za ka yi afford ba. Yanzu in ka zo ka ce, idan yanzu ni yanzu a matsayina na Bahaushe na ce min malam Bahaushe cewa kana samun albashin 20,000 ko 30 kaka ƙara aure, cewa za a yi 'yan boko ce a zage ni a ce na yi laifi. To amma idan ka duba kuma yadda musulunci ya ɗora, za ka ga cewa ai abin da na faɗa gaskiya ne. To amma ba sa kallon wannan. To dole gwamnati sai ta yi wani societal orientation, sai an yi sensitization akan haƙƙin yara, haƙƙin su kansu mata, saboda idan ka duba mata ma haƙƙunansu da dama akan mazajensu wallahi ba sa yi. To sai an yi societal orientation, ka tabbatar da cewa duk matar da zaka aura zaka iya kula da ita, da cinta, da shanta, da suturarta, da tufatarwarta, yaran da zaka haifa zaka kula da su, ka tabbatar da ka ba su ingantaccen ilimi, sun zamanto productive members na society, wato sun zamanto yaran da su ma za su taimaka wajen dangane da wato wannan matsala. Ai kiran da zan fara yi ma malaman addini ne, because in kana son ka canza tunanin ɗan adam, dukanmu nan muna da addini, kuma addinin mu abu ne da muke ƙoƙarin mu tabbatar da cewa mun yi shi yadda ya kamata. To za ga cewa yawanci mutane suna sauraron malamansu, ko a masallatai lokacin huɗuba, ko ma a zaurukansu da suke karatuttuka, ko ma ta social media ɗin malamai suna wa'azi sosai. To ni kiran da zan yi shine malamanmu dole su tashi, su dage a faɗakarwarsu, a huɗubobin da suke yi, a zaurukan karatukansu, su ƙara jaddada wa malam Bahaushe akan haƙƙin yara akan iyaye. Su dage su tabbatar da cewa sun sensitizing ɗin matasanmu da magidantanmu akan cewa idan za su hayayyafa su tabbatar da cewa za su iya kula da yaran da suke hayayyafa a cikin society ɗin nan, saboda haƙƙi ne akan su, kuma Allah zai tambaye su akan duk yaran da ka haifa, yanda ka tarbiyyantar da shi, yanda ka ciyar da shi, Allah zai tambaye ka akan yaran nan naku. Don haka dole malamai su dage su tabbatar da sun fitar da wannan. Shi yasa nake ƙara kuma akan family laws, traditional rulers ɗin mu su ma, dagatanmu, masu unguwanninmu, su ma dole
dole suke magana da mutanenmu na gargajiya, saboda zaka ga cewa yawanci in ka fito birni ana sauraron wa'azzukan nan da waye, amma su kuma in ka koma kamar rural community ƙauyukan mu zaka ga sun fi jin maganar su kuma traditional rulers masu dagatai. To su ma ya kamata su ma masu dagatan nan, masu unguwanni suke wayarwa mutanen su kai akan haƙƙin yara da so mai girma farfesa, wato ba kya ganin cewa yanzu mutane mafi aksari wato sun karkata ne yanzu akan abin da za su ci, suna ganin cewa ilimi ma ba zai samu ba sai sun ci abinci, ko kuma gaba ɗaya ba shine matsalar su ba? Wani kira zaki ga mutane domin ki nuna musu wato mahimmancin ilimin da kuma wato mahimmancin ilimi a kowane irin wato situation aka samu kai a ciki? Ai shi sa na fara maka da matsalolin ilimi. Wato kaga wannan out of school children din da kake gani, yaran da ba sa zuwa makaranta, wato abubuwa ne suka jawo shi. Akwai uban da muke magana da shi, yace yana da yara guda 4 da ƙyar ya biya musu suka yi karatu. Sun gama karatun yanzu duka yaran nan ko ɗaya bai da aiki. Yanzu ya ce na bayan ya ce ba za su yi karatu ba, dukkansu ya kai su koyi sana'a, saboda ya ce shi a experience ɗin shi ga yaran nan guda 4 kuɗin da ya kashe a kai su makaranta har suka gama makarantar gaba da sakandare, da ya kashe wannan kuɗin a koya musu sana'a, ya ce to da akalla yanzu za su taimaka mishi wajen kula da gidan. Ya ce to amma yanzu su ma suna jiran shi ne ya ba su, da haka na bayan yanzu ya ƙi sa su a makaranta, ya sa su a inda za su koyi sana'a. To compounding issues ne. Amma kina ganin wannan matakin da ya ɗauka shine matakin da ya kamata a ce ya ɗauka? Ai shi ne na ce maka bari na ƙarasa maganar na fara. To matsalar ita ce mu muna da wani tunani. Tunaninmu a nan shi ne mun je makaranta ne mu gama makaranta mu samu aikin gwamnati. Shi kuma ilimi ba haka yake ba. Shi ilimi yana koyarwa mutum ne ya fahimci waye shi, menene skill ɗin shi, menene rayuwa ta ƙunsa, ya zaka gudanar da rayuwa. Idan kai karatun gwamnati ba wai dole sai ka yi aikin gwamnati ba. A karatun da kai, a sana'ar da kai, ya kamata a ce a yanayin da aka koya ma ilimi a ko me ka karanta ya kamata a ce za ka iya fitar da taka sana'ar. Ka gane me nake nufi? Misali zan baka, wannan is a typical misali da zan baka. Akwai kusa da gidana akwai wata take awara. Irin ta unguwa tana sai da awara a bakin titi. Awararta naira 10 take sai da awara. Ka gane me nake nufi? Sannan a the same time akwai ɗalibanmu wanda take ita kuma ɗaliba ce ta jami'a, ta kusa gama, yanzu ma ta gama. Ita ma tana sai da awara. Ita ta ci awara guda 10 ce a pack, amma tana sai da ta naira 1000. Ta yi packaging ɗinta, ta sa mata kwalliya, ta ƙayatar da ita. Ita wannan da take saidawa guda 10 da zaka siya a gurin wannan naira 100, ita wannan guda 10,000 take saidawa. Ilimi kenan. Tasirin ilimi kenan akan ita wannan ɗalibar. Ta ɗauki sana'arta, ilimin da take da shi ya bata dama ta inganta sana'arta. Ka gane me nake nufi? Wato kiran da kike kokarin, sakon da yake kokarin isarwa shine wato ɗalibai su tabbatar da cewa idan ilimi dai wajibi ne, idan kuma kai ilimi ya zanto cewa duk rintsi kafin ka gama iliminka ko kuma kafin ka kammala jami'a ya zanto kana da wani wato skill da ka koya da zai zo ya fito ya amfanar da kai, ka daina sa ranka da cewa za ka yi wato aiki. Of course wasu za su yi aikin, amma dan baka da aikin kana da ilimi bai kamata ya zamanto kuma ka zama liability ba, ka zauna baka komai. Wannan ilimi shi yana koya maka yadda zaka inganta koma me zaka yi, idan kasuwanci zaka yi, idan sana'a zaka yi, ko me zaka yi a rayuwa, ai ilimi ne yake koya maka wannan. So mu koma misalin da na baka na wannan uba. Ka gane? So decision din da ya dauka na cewa kada ya kai yaran shi makaranta saboda yaran ba su gama aiki ba. Ni shawara da na bashi a lokacin mun zauna da shi mun yi magana mai tsawo da shi. Kuma shawara da na bashi na ce mishi to ai ko sun koyi sana'ar, idan suna da ilimi sai sun fi iya ingantar da sana'ar da za su yi. Idan za su yi local sana'a su samu maybe riba ta 500 ko 1000, in suna da ilimi sana'ar su za ta fi bunƙasa. Sai sun zama wasu a cikin sana'arsu. Ina da 'yan kasuwa ɗalibai na, kafintan da ke min kayan aiki na graduate ne na BUK, amma yanzu yana samun manyan kuɗaɗe, wanda yake da ba shi da ilimin ba zai iya buɗe irin wannan babban masana'anta da yake har ma yana da mutane da yawa a ƙarƙashin shi da suke mishi aiki ba. Dogon magana da muka yi. To ita ma kuma gwamnati dole ta wayar wa mutane da wannan, kuma dai tana yi din ma, amma dole ta ƙara wayar da mutane. Sannan mai girma farfesa, duba da yanayin lokaci, wani sako yake da shi na ƙarshe dangane da wato wannan matsala baki ɗaya? Gaskiya abin da nake da shi shawarar zan bayar gaba ɗaya, bari na fara da iyaye shine ilimin nan ka daina cewa wai tunda gwamnati ta ce ilimi kyauta ne ba za ka sai ma yaranka abubuwan da suke bukata domin su koya ba. Saboda magana ta gaskiya
yanayin karatu yanzu a jihar nan, yanayin karatun gwamnati zaka cewa a ƙarshe yaran nan gaskiya ba wani koyo suke yanda ya kamata ba. To kuma iyaye suna da rawar da za su taka. Ka tura ɗanka ba littafin koyon karatu, babu littafin da zai rubutu, to ta yaya za a yi koyo? Kuma sai ana bibiyan yaran nan. Tarbiyya dole ce, haƙƙi ce ta iyaye akan yaran su tarbiyyantar da yaran su. To dole iyaye su san cewa haƙƙin su ne su nemi abin da za su ba ma yaran su kuma tabbatar da cewa in sun je makaranta an ba su duk support ɗin da suke buƙata domin su je makaranta. Ma gwamnati abin da zan faɗa shi ne a samu a ga yanda za a inganta da ilimin nan, a ƙara gina makarantu, a ɗauki malamai, a ƙara investing a education. Wallahi investment in education abu ne mai mahimmanci wanda yake kuma mutum in yayi Allah har abada zai taimake shi, taimaki ma zuri'ar shi gaba ɗaya saboda ya inganta rayuwar wani. Abin da zan ce ma gwamnati kenan. Manyan mu masu kuɗi na society ɗin mu ina kiran su da su shigo harkar ilimi. Ba kawai a ba ma mutane jari bane, ba kawai a kira mutane a tara su a ba su mashina bane, a'a a ga yanda za a koyar da future ɗin gobe. Ɗaliban nan, yaran nan da ake haifa a society ɗin nan ya za a taimaka musu, ba iyayen su kaɗai ba. Waɗancan abubuwa ne masu kyau, ana ba su sana'a su je su yi, to amma su shigo wannan harkar ta ilimi ita kanta, su ga ya za su zo mu samu manyan mu su shigo into building na community schools ɗin nan don a rage ma gwamnati nauyin ilimin da ke kanta. In muka samu more additional community schools za a yi decongesting classes ɗin nan. Su ma kuma kai ko baka da sisi da zaka taimaka ma al'ummarka, idan kana da dama, kana da technical know-how, ka san yanda zaka gudanar da harkar makaranta, ka zo ka ga ya za ka yi supporting ɗin manyan nan, a zo a gina makarantun nan a cikin society domin a samu a yi decongesting. Malaman mu na addini, limaman mu da malaman addini su ma muna miƙa musu ƙoƙon baran mu. Na san suna yi, ba su ƙara. A ƙara sensitizing ɗin al'ummar mu, a ƙara wayarwa al'ummar mu kai akan illar sakin yara barkatai a society ba tare da an kula da su ba. Su dinga yi wa mazajen nan magana akan illar auren mataye da yawa da ka san ba za ka iya kula da su ba. In za ka iya kula da su, ka auri matanka guda 4, ka haifi 'ya'ya. In za ka haifi 'ya'ya 100 ma ka haifa, kana da damar da za ka kula da su. Amma idan ba ka da wannan damar, don Allah malaman mu su ma mutane wa'azi su daina auren mata suna hayayyafa, sun san ba za su iya kula da su ba. A gaya musu hadisai, a gaya musu illar abin da suke yi ko da zai buɗe musu idanuwansu. Kuma a faɗakar da maza suke fitowa suna neman sana'ar da za su iya ciyar da iyalansu. Domin kuma in ba a ciyar da yaran nan ba, idan babu yanda za a ciyar da su, mata dole su ɗora ma yara talla. Kuma duk shi ke kawo wannan rashin zuwa makarantar nan. Tallace da neman abin da za a ci da zuwa aikatau da sauransu shi ke hana yaran nan su kasance sun sami ilimin da ya kamata. To masha Allah, mai girma farfesa muna godiya. To masu saurare, tattaunawa mu kenan yadda ta kama da wato farfesa Suwaiba Sa'id Ahmad, wato director na wato Center for Gender Studies. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Farfesa muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.